Tsadan man fetur shine babban abin da yake takura mu a rayuwarmu ta Najeriya. Wanda hakan ya samo asali saboda abubuwa guda biyu, tashin dala da kuma cire tallafin mai. Samun sauƙi ga wannan matsalan zai matuƙar dakushe tsananin da ake ciki. Shi yasa daga cikin abin da masu zanga-zanga suke nema har da dawo da tallafin man fetur. Tallafin mai wasu kuɗaɗe ne da gwamnatin tarayya take warewa domin siyo tataccen mai daga ƙasashen waje zuwa Najeriya. Kenan idan za a iya tace shi a gida Najeriya, babu buƙatar siyo shi daga ƙasashen waje. Babu buƙatar tallafi. Matatan man fetur da Dangote gina a Najeriya za ta kawar da wannan matsala. Amma sai aka samu wasu masu zagon ƙasa wato maƙiyan ƙasa. Amma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya daka musu tsawa. Ya kuma ba da umarnin a sayarwa da Dangote ɗanyen man fetur, kuma za a yi wannan cinikayya ne ta hanyar naira. Wannan yana nufin daga yanzu tashin dala ba zai shafi man fetur ba. Tunda a nan za a tace, a sayar, babu buƙatar tallafi watan subsidy. Daga yanzu an riga an yi maganin wannan matsalar. A maimakon zanga-zanga, mu ƙara haƙuri kaɗan kamar yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya roƙe mu. Sauƙin da muke nema yana nan zuwa, insha Allah. An yi ƙarin albashi, an buɗe boda na tsawon wata 5, sannan an bai wa Dangote dama ya samar da mai arha. Shugaba Bola Ahmed Tinubu bai watsi da koke-kokenmu ba. Wannan nasarar daga Allah take. Idan muka gode masa sai ya ƙara mana. Zanga-zanga ba ta haifar da ɗa mai ido. Mu kula, mu nesanta kanmu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu, al'umma barkamu da wannan lokaci. Wato alhamdulillahi babu abin da za mu ce sai dai mu yi godiya ga Allah sakamakon duk wani ɗan kwangila yanzu ko kuma maƙiyin arewa ko wanda bai san ciwon kanshi ba ko kuma wanda zai zo ya ba da goyon baya a ce mutuncin dubunnan al'umma ko a zalunce su akan wani personal interest na shi, wani abu da za a dan bashi, to al'umma sun fara ganewa kuma sun gane wayannan mutanen makaryata ne ko maha'inta ne ko mazambata ne. Dalili kuwa shine da aka cire kuɗin subsidy me aka yi da shi? Tambaya ta farko kenan. Gwamnonin arewa an linka masu kuɗi kusan linkin zai kai kaso 3 ga yadda ake ba su don an cire tallafin man fetur. 'Yan majalisunmu mun ga irin motocin da aka siya masu da tanatocinmu da abubuwan da aka yi masu duk don sanadiyar an cire subsidy. Amma shi talakan Najeriya fa har yanzu nawa muke sayan mai? Kar ku manta satin da ya wuce Dangote ya fito ya faɗi da bakin shi cewa wasu ƙasashe suna sayan mai da tsada fiye da yadda ƙasar mu Najeriya muke siya. Wayannan ƙasashen kuma in ka duba ka bincika za ka ga cewa ba su da arzikin man fetur, ba su da inda suke haƙo man fetur, kuma kai ma wannan magana ma ƙarya ce, wallahi ƙarya ce. Saboda haka abubuwan da suke damun arewa, matsalar tsaro, yunwa, talauci, duk ba ku fito ba ku kai magana, sai yanzu za ku fito ku yi wani magana banza a kun karɓo kwangila. Mutanen da ake kashewa a Maiduguri me kuka ce a kansu? Sojojinmu da aka kace Maiduguri me kuka fito kuka ce a kai? Jiragen saman da suke kai hari suke kashe al'umman arewa suna cewa a bisa kuskure, me kuka fito kuka ce? Kawai dan an kusa buga gangar siyasa an ba ku wani abin da bai ta karya ba, dan wani personal interest naku ku zo ku ce wai za ku kare wani wanda kowa san mulkin shi mulkin zalunci ne, mulkin kama karya ne, ba mulkin demokuraɗiyya ake yi ba. Kowa ya san wannan. Ku je arewa cikin tashoshi ku duba yadda yara ƙananu suke wulaƙanta a cikin tasha duk a arewa. Ku duba yadda almajirai wani lokacin in ka zo ko duk tausayin ka wasu almajiran sai sun baka haushi. Abincin da za su ci suke nema, ƙasar mu da arzikinmu duk abin da za ku faɗi amma wallahi Tinubu ba zai koma mulki ba, bi izinillahi ba zai koma ba. Me aka ɗauko ma arewa aka ce an mata? Duk wanda za ku zo ya fito yana soki burutsu akan cewa kaza arewa wannan mulki tana jin daɗi an yi kaza ƙarya yake, maƙaryaci ne, yana yi dan personal interest nashi, dan an fashi wani abu ko an sanya shi yake yi, ba dan al'umma suke yi ba. Har yanzu akwai wanda ka je Katsina ka duba gani, yanzu Katsina kana iya kilga a yanzu haka zaman da ake cikin yanzu mutane nawa ke gurin yan kinafin, mutum nawa aka kashe. Ka je ka duba hanyoyin mai da suke,
ka duba wuta yadda ta koma, ka ce ka duba makarantu, ku duba makarantu ku ga yadda karatu ya koma. Mai karfin da zai ɗauki zakka ba da yau shi ne yake neman zakka. Haba da Allah, kar ku ci amana al'ummar ku, kar ku so ku faɗi ku koyi bayan ƙarya don wani abin da za ku samu. Me yasa ba za ku je ku nemi sana'a ba? Idan fina-finan da kuke ba za su biya muku bukata ba, ku canza, ku je ku nemi wani sana'an ku je ku yi. Ku ji tsoron Allah wallahi. Wannan shine maganar gaskiya, ba mai yarda da ku ba, ƙarya kuke, maƙaryata ne ku.